inda suke ta fama suna cewa sufaye wallahi babu sufi ko daya a Kano. An bincika da kyar za a samu mutum biyu ko uku wallahi. Ai da duk abin da suke fada sai an tanka sai an yi jawabi a kawo wanda ya san sufanci sosai wallahi za a yi jayayya da shi, za a faɗa mishi a nuna masa an karanta an sani ko menene da bangaren tasawufanci. Amma babu ko daya wallahi ba sufaye bane, wallahi ba sufaye bane, wallahi ba sufaye. Kuma wallahi da gaske ne ainihin sufanci an gina shi ne don me? Don gudun duniya. Yaushe sufi zai fada don duniya? Yaushe sufi zai bata da kai don duniya? Yanzu akan me ake fada? Karya ce wallahi. Cewa suka yi usulu mazhabina mana asalin mazhabin sufaye suka ce guda bakwai ne. Al-iltizamu bil kitabi was sunnah wal iktida'u bi nabiyil umma wa akli al-halal wal afu amman zalamaka wat tawadu'i wa ihtirami hurmati al-mashayikh wa zuhd min ad-dunya. Guda bakwai. Kallazimci alkur'ani da hadisi. Duk sufayen kasar nan me suke yaka? Me suke yaka? Tun daga nan sun fadi ba sufi ko dai sufaye suka zo za su yaki wayannan Allah. Wal iqtida'u bi nabiyil umma, kai koyi da annabi ba shehun ka ko malamin ka ko wanda kake so ba. Wa aklul halal, wa aklul halal. Akwai wal afu amman zalamaka, wanda ya zalunce ka aka ce ka yafe mishi, ba wai kai zalunci ba fa. Wanda ya zalunce ka aka ce mazhabin mu sufaye ka yafe masa, ba wai kai karama ba fa, ka yafe masa. Shekara 40 kuna jayayya da mutum, ku yi mai ƙarya, ku yi mai kazafi, ku yi mai zage-zage, bai taba yi muku ƙarya ba har ya zo ya mutu. Wa bayan ya mutu kuma sufi yana cin nama mutum. Sufi za ka yi ta zagin mutum, ka kira sunan mutum. Iya rayuwarsa baki daya ba zai taba kiran suna sai ce malam wani ko malam wani. Sunan shi ake kira karara kuma a kunda mazaki. Dan Allah sufi zai yi wannan? Sufi zai zagi mutum? Yana da rai ma balle ya mutu. Aka ce wa tawadu, aka ce sufi ya tawadu an ci. Ko la halari ya ce wa rubiyatul fadl ala al-ghayr, kada ka gani cewa kai kafi wani. To ya aka yi shekara nawa ana tashi hankali mu muka fi mu ne. Wa zuhudu, ka guji duniya. To ce ka guji duniya don mazhabin su sun kafa ne saboda rayuwa ta daburce ta lalace, duk inda zaka shiga za a yi da mutum zaka ci. Shine suka janye suka kaurace ma al'umma saboda suna gudun duniya su samu dama su bautata ma ubangijinsu. Ibrahim dan Adam a juji ya je ya samu abinci yana ci, kare ya zo yana ci, kare yana haushe ce me zafi ka ci gaban ka da ci gaba. Me zafi? A nuna min sufin da ke gudun duniya baki daya a kasar nan, ba garin nan ba, kasar nan kakaf. Na bakwai yace wahtiramu hurmatil mashayikh, wai ka girmama shehunnai, ba a ce ka girmama shehunka ba, a nuna min sufin da ban da shehun yana girmama wani shehunnai. To akan me ya hada ku da sufaye? Ko hanya ba su hadu ba wallahi. Da'awa ce kawai da dangana kai zuwa abin da ka zata. Yace tawadu'anci yana cikin rukunan. Akwai waɗanda ban da malamin su ko shehun su ba su amince da ku, ba sa bin kowa sallah, ba su yadda da kowa ba. Duk gari ba wanda isa su, har sarkin gari bai isa ba. Me ba komai fili yake, ba a son surutu ne kawai. Duk rukunan sufaye an take su. Kuma ka zo ka ce kai sufi ne. Yasa wallahi dariya muke musu, mu mun san cewa wannan ba sufaye bane. Wallahi in aka samu sufi wanda ya san sufaye su zo a je network, zan biya naira 1000 ne mu zauna awa biyu, kowane ne mu tattauna game da sufanci da tarikan da ka sanya ko menene.
abubuwa ne da suke sun zama ilimi an karanta duk sufaye kowa an san sunan shi kowanne an san sunan shi da aikin da yayi da menene da mai dukkan suna na tarihi ilimi ne ba wai gidanku ne ko gidanmu ko abu ne zama ilimi tun ba haife tun kuma tun yaushe yana nan littafai da komai ayi wanda suka yi daidai an san su wanda suka kauce an san su wanda suka kauce me aka yi musu malaman su suka ce wa'annan sun kauce sun yi zindikanci a kashe su wannan zindikancin da suka ce aka shine ake yi yanzu ana ci ana rayuwa me hada su da sufanci ko da wasa wallahi ba sufaye ba wanda ya ce ai shehun shi waliyi ne kace eh shehun ka waliyi ne Allah ya kara masa wilaya sai kuma me in ya zama waliyi sai me ya fi manzo sai a bi shabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shikenan me shehun ka waliyi ne eh shehun ka waliyi ne Allah ya kara masa wilaya amma kai duk ka'idoji sharuɗan tasawufanci ba ko dai a cikin kesa mun yadda shehun ka waliyi ne amma ka tabbatar kai ma yadda muka yadda shehun ka waliyi ne kai ma ka yadda mu da cewa kai ba sufi bane magana ta kare ka yadda mana cewa wallahi kai ba sufi bane sai dai zaka zama mutasawwif akwai bambanci tsakanin sufi da mutasawwif duk bina'i aka sa at-tafawul ya zama takalluf kenan sai dai cikin sunan Allah mutakabbir shine kawai